Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana musulmi, kamar yadda kuka gani kuna kallon mu ne kai tsaye daga makarantar mu mai suna Ihya'us Sunna wacce take a garin Acida. Kamar yadda kuka gani yau muna tare da bakon mu, malamin mu Sheikh Muhammad Aminu bin Yusuf. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya Sheikh, muna so wayar da kan al'umma faɗai mana ƙarin bayani kan abin da ya shafi azkar ko addu'a wanda ake yi idan an gama sallan tarawih ko abin da ya shafi wutiri da sauransu, duba da ana cikin goma na ƙarshe a cikin wannan wata mai da rahama da daraja. Masha Allah. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Masha Allah, wannan tambaya ce mai matukar fa'ida kwarai da gaske. Tambayar da malam yayi yana tambaya akan azkar da ake yi bayan wuturi. Wannan tambayar gaskiya na ji daɗin ta kwarai da gaske, duba da yadda mutane suka kuskura fahimtar abin da ake faɗi a wannan bagiri. Na'am, wato da yawan mutane za ka ga malam Adam zaka suna cewa astaghfirullah astaghfirullah, wasu kuma kan suna cewa subhanallah subhanallah, wasu kuma suna duk wata addu'a da suka samu. To abin da yafi dacewa da sunna shine abin da aka samu aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa subhanal malikil quddus subhanal malikil quddus subhanal malikil quddus. Sahabin da ya ruwaito wannan hadisin Ubay bin Ka'ab yake cewa yana daga murya a faɗi na uku kenan, wato subhanal malikil quddus na uku sai ya daga murya wa ya muddu fi thalitha sai ya ce subhanal malikil quddus. Wannan shine aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina fatan wannan amsa insha Allah ta gamsar, kuma za a yi amfani da wannan bidiyon din yaɗa ma al'umma don su amfana. Allah ubangiji ya sa mu dace, kuma ya haɗa mu da alkhairin da ke cikin wannan goma na ƙarshe, ya datar da mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.